Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau insha Allah za mu maka darasi mai matukar muhimmanci yadda zaka bude Gmail ba tare da verification number ba, ma'ana wasu lambobi da ba tare da ka dora masa lambar waya ba. To da farko ka tabbatar da cewa ka fara bude Gmail ɗinka na farko. Idan ka bude Gmail na farko to sai a Gmail na biyu za su baka dama ka wannan abun, to in ma baka sai ka danna akan Play Store kamar haka. Abinda zaka rubuta shine sai ka rubuta Gmail da gashi nan kamar da kuke gani, wannan shine Gmail. sai ka je Play Store ka dauko shi, tunda mun riga mun dauko shi sai mu zo mu bude shi. Kamar da kuke gani ga Gmail din mu anan, sai mu danna akai. Bayan mun danna ya bude mana waje kamar haka, tabbatar channel ɗinka tana kai, channel ɗinka ko kuma mu ce Gmail ɗinka yana kai, ka dora Gmail guda ɗaya, to sai ka danna akan nan wajen, sai ka danna akai. Bayan ka danna ya bude ma kamar haka, ga wani waje nan da aka ce add another account, to sai ka danna akai. Bayan ya bude mana kamar haka, sai ka danna Google. Za mu sa password din mu. So bayan ya bude ma waje kamar haka, sai ka danna create account, sai mu danna akai. For myself, to bayan ya bude ma kamar haka, a nan wajen ka tabbatar da cewar sunan da ka saka a kansa, ka tabbatar da cewar sunan kan Gmail ɗinka ne, ma'ana ba a bude Gmail ba tare, in zaka bude Gmail ba tare da lambar waya ba, suna buƙatar ka saka sunanka wanda kai amfani da shi a Gmail din farko, sai bayan ka bude Gmail din sai ka canja masa suna. To mu za mu saka sunan da muka yi amfani da shi. Sai mu danna akan next. Gender male, shekara sai mu danna akan next. Kamar da sun ba mu Gmail ɗinmu. Bayan mun zaɓa sai mu danna akan next, sai mu saka password. Sai mu danna akan next. Bayan mun gama sai mu sa password, sai mu danna akan next. Sai mu danna akan skip. Sai mu danna akan nan inda aka ce next. To sai mu danna akan agree. So gashi nan Gmail ɗin yana buɗuwa ba tare da mun saka masa number waya ba. Wannan shine darasi akan yadda zaka buɗe Gmail ba tare da ka sa masa lambar waya ba. Kamar yadda kuke gani yanzu mun riga mun buɗe Gmail ba tare da lambar waya ba, kuma Gmail ɗin mu ya buɗe gashi anan, sai mu danna akai. Kamar yadda kuke gani Gmail ya buɗe ba tare da lambar waya ba. Wannan shine darasi akan yadda zaka buɗe Gmail ba tare da lambar waya ba. Idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙon ka danna masa like. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin mai suna Ishak Tech, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun saki. Mun gode. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.